ci gaba da yi mata ci gaba da yi mata muji ci gaba da yi mata muji ka ci gaba muna ji ci gaba muna ji daga maso ta yi daga ne shallangara ida shallan ne salar go diga fajira ba jam di jene ba dijil lo fita mi won ala lo fita sai jori tare ma ai da antuba ma kina jin sa muna ji rata ta ma kuwa wallahi miyatti to wallahi in na tashi na ji sai kun gudu season 3 ya season 3 ai gidan fulani season 3 a wani kulle ne wai ai bidiyo ne a hala ayya gidan fulani baka sa da ni ba gidan fulani mana on sai gidan fulani Allah ku mekin ba gidan fulani dan inda kuma gashi yanzu ya dawo Filanjo wallahi indiya ya dawo buljo ina dan bari kawai ka ga na fi ka kama da ba indiya kallon mace karka ba ta zuciya an kai saka irin magana da nake yi ko kai ma ai ba za ka Assalamu alaikum. Da mu a gidan Fulani yau aiki mun fito kayan da nan Allah ba mu sa. Allah ba mu sa. mu ka gan mu bayawa hada Zainabu ba iya fulani ina ne amma gidan fulani sai inoni bi indama kai to kai kaji ka je mana Kai kake faɗa mai. In kika faɗa mai ni da ke ni. Sarki kuga nan fa za ku dawo. Jama'a da Allah tsaya akwai magana da. Na rage da girman Allah duk wanda da shi a sabgar nan ya mana